Mama sarauniyar tsangayoyi lambun naki ne ƙasar Hausa. Dr. Aisha ce mashayabo kan Ƙur'ani yau ake yabo. Allawa suna yabo, Kolawa suna yabo, Titibarawa ma suna yabo, Gardawa suna yabo, Alarammomi suna yabo, har da gwanayen ma suna yabo. Abai yabo ke ce ake yabo, albarkan littafin da an kai wa haibin sayyidul wara. Yar malam kin rage lilafi, An daga darajar ki ko sun ki. sarauniyar gangayin ƙasar Hausa Mama Shatu Allah ya ja kwana. Yar malam kin rage ni lafi. An daga darajar ki ko sun ki. Sarauniyar tsangayin ƙasar Hausa Mama Shatu Allah ya ja kwana. Yar malam kin rage lilafi, an daga darajar ki ko sun ki. Sarauniyar gangayin ƙasar Hausa Aisha ta tarjuma. Yar malam kin rage ni lafi. An daga darajar ki ko sun ki. Sarauniyar tsangayin ƙasar Hausa Aisha ta Jibir Raliwa. Ado an baki maso mata a uzu mu dauzari da yan banza. Yar malam kin rage ni lafi. Ba asiri ara maso mar bismillah ko da a tungwaza. An daga darajar ki ko sun Dan albarkan nan irin ta Qur'ani annabi ba ya san mu shaza. Yar malam kin rage ni lafi. Alai da sahabbai muna bin su idan kuma mun kiya mu sha gurza. Malam kin rage ni lafi. Sirrul Fatiha mu da mama mu dan biya Fatihar da gagga. Yar malam kin rage ni lafi. Mama an daɗa martabar ki ko sun ki. Sarauniyar tsangayin ƙasar Hausa Mama Shatu Allah ya ja Kai kwana. aniyar kowa ashe za ta bi shi da zarar an rage lilafi. Yar malam kin rage ni lafi. Yar malam zuciya ta ki ɗaya baki dau wata duniya da wani zafi. An daga darajar ki ko sun ki. Kwana mu sauka ku yi sauka sai dan akuya ya sha kaifi. Yar malam kin rage ni lafi. Ake gani dole ne za a bar ki Allah shi ne ya yarda sai kin bi. Yar malam kin rage ni lafi. A ja mu je sarauniya kin cika sai an yoci da ayosa. Yar malam kin rage ni lafi. Daga darajar ki ko sun ki. Sarauniyar tsangayin ƙasar Hausa Mama Shatu Allah ya ja kwana. Mai martaba Alhaji Faruk Umar Faruk muna yabo mu ne. Yar malam kin rage ni lafi. Ba saya baki kai sarautar da sarkin daure ya baki mama sai dan dai. An daga darajar ki ko sun ki. Kin kare martabar tsangayu lokacin da ake shirin a watsar dai. Yar malam kin rage ni lafi. Mu mun aje bidiyo kilib a lokacin da kike faɗa da su dai. Yar malam kin rage Mama ni ke lafi. baki yarda a watsa almajirai sai dai in za a zo da gyara dai. Malam kin rage ni lafi. Dan kare martaba ta Qur'ani ta wuce martabar gaban kowa. Yar malam kin rage ni lafi. Kina kuma darajar ki har jibi. Sarauniyar tsangayin ƙasar Hausa Mama Shatu Allah ya ja kwana. Dan ta Aisha tuji burdu kudan da gini ke baki kyankyamin zana. Yar malam kin rage ni lafi. Alaran mai hajja Aisha ta yi alama har zuwan fitar rana. An daga darajar ki ko sun ki. Ba kowa ne ake baiwa wanka sarauta a dan shida da kin suna. Yar malam kin rage ni lafi. Daga gwamba ta je karɓan sarauta daura 'yan ƙasa ina tana. Kin rage ni lafi. Cancanta ilimi da aiki shi yasa aka yi wa 'yar baiwa. Malam kin rage ni lafi. An daga darajar ki ko sun ki. Sarauniyar tsangayin ƙasar Hausa Mama Shatu Allah ya ja kwana. Kai bara ku ji sala almajiri ne na yi bara ina bidar kanzo. Na je ni ice domin a hura wutar makaranta ta yotozo. Yar malam kin rage ni lafi. Na san su muni na rubu'i sulusi na su izu kamar gwarzo. An